Assalamu alaikum. A yau zan fara da abu mafi muhimmanci a kasuwanci, wato fahimtar customers. Idan baka fahimci customers ba, duk wani shiri da kake zai faɗi. Customers shine zuciyar kasuwanci, shine jini da yake gudana a cikin tsarin kasuwanci. Idan ka fahimci customers, zaka iya gina kasuwanci mai ɗorewa. Da farko, menene customers? A ilimin psychology yana nufin yadda customers ke tunani, yadda suke yanke shawara da dalilin da yasa suke sayan kaya. Wasu customers suna son quality fiye da komai, wasu kuma suna son farashi mai sauki, wasu kuma suna son aminci wato trust, wasu suna son sauki da convenience. Idan ka fahimci waɗannan buƙatu, zaka iya tsara kasuwanci da zai dace da su. Na farko, ya kamata ka san abubuwan da customers ke nema. Customers suna neman abubuwa guda 4. Na farko, quality wato ingancin kaya ko service. Na biyu, price wato farashi mai wanda ya dace da kaya. Na uku, trust wato aminci da gaskiya. Na 4, convenience wato sauki wajen samun kaya ko service. Misali, idan mutum ya zo ya sayi kaya, ba kawai farashi yake duba ba, yana duban yadda aka kula da shi, yadda aka masa magana, da yadda aka nuna masa daraja, da dai yanayin yadda dai aka mutunta shi. Kamar misali, bari mu ba ku wani labari. Wani ɗan kasuwa yana da shago mai kyau, amma baya kula da customers. Idan sun zo baya ba su girma, baya daraja su, baya mutunta su. Hankali customers suka fara tafiya, duk da cewa kayansa suna da kyau. Rashin kulawa ya sa customers ɗin suka bashi. Wannan labari yana nuna cewa customers ba kawai kaya suke nema ba, customers suna neman kulawa da darajawa a wajen wanda suka zo sayan kaya wajensa. Misali, idan ka je kasuwa, za ka ga wasu shaguna da customers suke cikawa, kullum za ka ga shagon a ciki, ba wai saboda farashin su ya fi sauki bane, amma idan ka duba za ka ga yadda suke kula da customers, suna gaishe su, suna daraja su, suna yi musu dariya, suna mutunta su. Wannan karamin abu ne, amma yana da tasiri sosai a kasuwanci, wanda da yawan 'yan kasuwan mu ba ku fahimci wannan ba. Sannan akwai rashin kulawa da quality. Quality shine ginshiƙin kasuwanci. Idan kayanka ko service ɗinka ba su da inganci, customers ba su dawo ba. Misali, shagon da yake sayar da takalma masu sauki amma ba su da irin kyau, ba su da karko. A farko mutane suna zuwa saboda farashi mai sauki, amma bayan wasu 'yan kwanaki takalman za su kare, customers suna jin, kuma customers za su ji an yaudare sai su gudu. Mun kuka kawo musu kaya a gaba, ba za su dawo ba, saboda za su yi tunanin cewa za a ƙara yaudare su ne. Wannan kuskure ne da yawan 'yan kasuwa ke yi. Sannan akwai farashi mara tsari. Farashi da tsari. Farashi yana da tasiri sosai. Idan farashin ka yi tsada fiye da yadda customers ke iya biya, za su tafi. Idan kuma ya sauki sosai, za ka rasa riba. Abin da ya fi muhimmanci shine balance. Ka yi farashi da ya dace da quality da darajar kayanka. Idan ka yi daidai, customers za su ji suna samun value daga wannan kayan naka. Sannan akwai rashin kyakkyawan customer service. Customer service shine yadda kake kula da customers. Idan baka girmama su, baka daraja su, za su barka, za su bar shagonka. Akwai wani shagon nan sani, idan customers suka zo, ma'aikata ba sa irin daraja su, customers suna jin ba a girmama su, a hankali suka daina zuwa. Wannan yana nuna cewa customer service yana da matukar muhimmanci sosai a kasuwanci, kuma kowane irin kasuwanci. Sannan akwai rashin innovation. Kasuwanci da ya tsaya can ba shi da rai. Idan baka kawo sabbin dabaru ba, customers za su gaji. Misali, kamfanin da yake sayar da waya amma baya kawo sababbin models, farko customers suna zuwa, amma daga baya suna tafiya zuwa kamfanonin da ke kawo sababbin kayayyaki. Saboda haka innovation yana da matukar muhimmanci sosai. Idan muka ɗauki misalin kamfanin iPhone, suna amfani da innovation a kasuwanci. Sannan akwai rashin trust. Bad reputation kenan, shine ginshiƙin kasuwanci. Idan customers ba su yarda da kai ba, za su gudu, za su barka. Idan ka yi alƙawarin kaya mai kyau amma ka kawo mara kyau, customers za su rasa trust, ma'ana za su rasa aminci daga gare ka. Idan kai musu ƙarya, za su gudu. Reputation yana da matukar muhimmanci a kasuwanci, ya kamata ku san wannan. Sannan akwai rashin marketing mai kyau. Marketing shine yadda kake bayyana kasuwancinka ga duniya. Idan baka yi marketing mai kyau ba, customers ba za su san ka ba. Misali, shagon da yake da kaya masu kyau amma baya tallatawa, customers ba su san shagon ba, sai tsaya check. Wannan yana nuna muhimmancin marketing, saboda customers ba su sani ba, kaga ba su zo siya ba. Amma idan kana marketing, ta ko ina ma za a san ka. Dan ta ko ina za a san ka, sannan za a zo ta inda baka taba zata ba ma. Yanzu kuma za mu shiga cikin matakai na gyara. Idan kana rasa customers ba ƙarshen kasuwanci bane. Idan ka ɗauki mataki da wuri, zaka iya dawo da customers kuma ka gina sababbin masu sayi, ko da a ce ba wannan masu sayan na farko bane da ka fara da su. Na farko, abin da ya kamata ka yi shine tambayar kai. Mataki na farko shine ka tambayi kanka, me yasa customers suke tafiya, suke barin ka? Shin quality ɗinka ya sauka? Shin farashinka bai dace bane? Shin baka kula da su yadda ya kamata? Shin baka yin marketing mai kyau? Idan ka gano matsalar, zaka iya fara gyara nan da nan.
dan akwai inganta quality da consistency. Quality shine ginshikin nasara. Idan kayanka ko service ɗinka suna da inganci, customers za su dawo. Ka tabbatar kayanka ba sa lalacewa da wuri, suna da quality. Ka tabbatar service ɗinka yana da kyau kullum. Ka yi auditing na quality akai-akai. Misali, kamfanin da yake sayar da abinci daga baya sai ya rasa customers saboda abincin ba shi da inganci. Bayan ya gyara quality, customers ɗin sai su dawo. Da sannan akwai yin competitive pricing. Farashi yana da matukar muhimmanci. Idan farashin ka yi tsada fiye da yadda customers ke iya biya, za su gudu. Idan kuma yi sauki sosai, za ka rasa riba. Ka yi bincike kan farashin da competitors, ma'ana duba da yadda masu sayar da irin kayayyakin nan naka suke kayyade farashin su. Idan ka san farashin nasu yadda yake, sai ka yi amfani da shi wajen daidaita naka farashi. Ka yi farashi da ya dace da quality. Ka yi flexible pricing idan ya dace. Dan akwai training staff kan customer service. Customer service yana da matukar tasiri. Idan ma'aikata ba su kula da customers ba, za su gudu. Idan babban waje ne da kai, ka koyar da ma'aikata yadda za su gaishe da customers su girmama su. Ka koya musu yadda za su yi dariya da ladabi ga customers ɗinka. Ka koya musu yadda za su warware matsala cikin sauri da hankali da hikima, ba tare da sun bata customer rai ba. Misali, wani shago da ya rasa customer saboda ma'aikata ba sa gaishe su. Bayan an yi wa ma'aikata training na yadda za su girmama customers, sai customers an suka dawo. Dan akwai yin innovation da sabbin dabaru. Kasuwanci da ya tsaya cak baya tafiya. Idan baka kawo sababbin dabaru, a kasuwanci, customers za su gaji. Yana da kyau ka kawo sabbin kayayyaki, ka kawo sabbin service, ka yi amfani da sabbin fasahohi wanda customers a baya ba su sani ba, sai kuma ka kawo musu shi a wannan lokacin. Misali, kamfanin waya ya dawo da customers bayan ya kawo sabbin models da sabbin fasali. Hakan yana da matukar muhimmanci a kasuwanci, ka rinka sabunta abubuwa ko da yaushe. Dan akwai gina trust ta hanyar transparency. Trust shine ginshikin kasuwanci. Idan customers ba su yarda da kai ba, za su gudu daga gare ka. Ka yi gaskiya ga customers ɗinka. Ka nuna musu cewa kana daraja su. Ka guji yin ƙarya ko yaudara a cikin abin da ya shafi alaƙar kasuwancinka da customers ɗinka. Sannan, misali, kamfanin da ya transparency game da farashi ya samu ƙarin customers. Sannan akwai yin marketing mai tasiri. Marketing shine yadda kake bayyana kasuwancinka ga duniya. Idan baka yi marketing mai kyau ba, customers ba za su san ka ba. Ka yi amfani da digital marketing kamar social media, email and SEO. Ka yi amfani da offline marketing kamar irin su posters, radio, gidan TV, suna da amfani sosai da sosai. Ka yi marketing da ya dace da target audience ɗinka, ma'ana irin waɗanda suke buƙatar kayan da kake siyarwa. Don akwai practical exercise. Ka ɗauki lokaci ka rubuta me yasa customers suke tafiya daga kasuwancinka. Wani mataki za ka ɗauka don gyara? Ya za ka inganta quality, farashi, customer service, innovation, trust da marketing? Yadda za ka gyara rasa customers yana buƙatar aiki da tsari. Idan ka gano matsalar, ka fara gyara nan da nan. Idan ka inganta quality, farashi, customer service, innovation, trust da marketing, customers za su dawo. So, a bidiyon nan gaba za mu tattauna yadda za a gina dogon lokaci mai nasara ta hanyar customers loyalty, ma'ana ta yadda za ka gina doguwar alaƙa tare da customers ɗinka ba tare da sun guje ka ba. Insha Allah a next video za mu tattauna a bisa hakan. Na gode, sai an jima.